Bishirin kuma auratar nan gida Najeriya da ma kasashen ketare. Tima Has Brothers ta zo muku da kayatattun magunguna masu nagarta, inganci da kuma saukin farashi. Tima Has Brothers ta zo muku da wato Ad-Difa'u Natural Herbs Remedy wanda yake magance ciwon ciki, ciwon mara har ma da ciwon koda. Sannan kuma yana magance wato zafin radadi na al'ada. Tima Herb Product ba a barta a baya ba. Tana da mayayyika irin su condition, shampoo da kuma magic glue. Sannan kuma akwai slim tummy medicine wanda yake rage tumbi idan ka ci kayan jiki za ka ragu. Idan kana shan shi insha Allah. Aka ce sayan na gari mai da kuɗi gida. Tima Herb Product tana da breast enlargement. Ina uwar gida, ina amarya. Wannan dama ne gare ku domin ku gyara kanku, ku kintsa kanku, ku yi chest, ku yi rangadadas domin ango ya san cewa ana yi da shi. Ina ɗin mata da kuma matan aure wanda suke fama da rashin bakin gashi, ga fa dama ta samu. Tima Herb Product ta zo muku da wato magic glue, sannan tana ɗauke muku da conditioner da kuma shampoo wanda za ku wanke gashin ku, sannan ku yi shi da wannan mai gashin nan naku zai baki ya silif abin sha'awa. Akwai kuma slim tummy medicine. Wannan slim tummy medicine ɗin wato ganyen sha'i ne wanda za ka sha domin ya rage baka tumbi, misali ka zama ɗan saurayi ko kuma ki zama ƴar budurwa. Ga masu son ɗaiɗai ko sari suna iya tuntuɓar Tima Herb Product a number 26 Adwa Road, Kabala Kostum da ke garin Kaduna. Haka kuma za ku iya tuntuɓar mu a shafukanmu na yanar gizo-gizo wato shafukan sada zumunta kamar su Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok. Ko kuma ku tuntuɓe mu a number mu na WhatsApp kamar haka 081 331 532. Kuna iya neman mu a shafinmu na Facebook Tima Herbs, ko kuma ku neme mu a shafinmu na Instagram Tima Herbs, ko kuma ku neme mu a shafinmu na TikTok Tima Herbs, ko kuma ku zarce zuwa kan YouTube channel ɗinmu wato Tima Herbs. Tima Herb Product na nan a garin Kaduna, ga sauƙin farashi ga kuma ingantattun magunguna. Ku tuntuɓe mu, kar ku bari a baku labari. Na amarya, ina uwar gida. Tima Herb Product namu ne kuma ɗaku ne. Kar ku bari.